Shahararren mawaƙin nan wato Sani Ahmad ya sake saka wata sabuwar waƙarsa wadda ya yi tare da wata jaruma wacce ba a san da ita ba sannan Kannywood. To mai sauraro barkanmu da sake saduwa wannan tashar tamu mai suna Kannywood TV. Idan wannan shi ne zuwan ka farko ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta haka ne za mu ci gaba sannan kai sabbin shirinmu da za mu dora. Shahararren mawaƙin nan wato ta Sani Ahmad ya sake wata sabuwar waƙarsa wacce ya yaɗa duniyar so. Mai sauraro domin samun waƙar tashi sai ku tafi YouTube channel mai suna Sani Ahmad. Sai ku danna masa subscribe sannan shi ma ku danna masa alamar ƙararrawa ta haka ne za ku ci gaba sanin sababbin shirye-shiryenmu da zaran sababbin waƙoƙin shi da zaran ya ɗora. Wata tasha tamu ba ta da alhakin ɗora bidiyon wani ko kuma audiyon wani. Amma dai ku kasance tashar Kannywood.